siyasa su suka zauna suka tsara siyasa ta zama ci gaba a Amerika, ta zama ci gaba a Ingila, ta zama ci gaba a Faransa, ta zama ci gaba a Germany, ta zama ci gaba a ƙasashe daban-daban na duniya. Yaya aka yi mu siyasar, mu demokradiyyar ta kasa gina mana ƙasa? Me ya faru? Ku tambayi kanku don Allah. Muna tambayan 'yan siyasanmu, ni ba wata jam'iyya nake tambaya ba, 'yan siyasan nake tambaya, don ni a wajena dukkan siyasun nan naku ABCD ne kuke canja mana. Idan kun ɗauko A kun haɗa da D kun haɗa da E, in muka kusa ganewa sai ku ɗauko E ku haɗa da B ku haɗa da C. Shikenan ku bar talakawa suna ta ihun ADD ne ko A wane ne BB wane ne. Ni dai ba sunan jam'iyyun naku don kunyarsu nake ji, don kar wani ya ce na zagi jam'iyyarsa, sai ka ce an zagi Allah. Ku yi haƙuri 'yan siyasan Arewa, ku yi haƙuri 'yan siyasan Najeriya, ku zauna wuri ɗaya ku fitowa da Najeriya mafita. Ku zauna ku yi tunani. Ƙwarewarka a siyasa ita ce ka ciyar da yankin ka gaba, ka ciyar da jihar ka gaba, ka ciyar da ƙasar ka gaba. Shine siyasa, ba wani abu bane siyasa. Ba ka zo ka zama alaƙaƙai, 'ya'yanmu su mutu saboda kai, amma baka iya sama mana komai ba. Ba haka muke so ba. Allah ya sa a gane. Saboda haka wannan misali Allah yana sawa ne ga mutanen da suke da tunani. Sai in kuna da tunani, sai mai tunani ne yake ma tsayawa ya tuna wai arewan nan tana cikin wani yanayi ba. Sun ƙeƙashashe uku da suke cikinmu, kasan sun ƙeƙashashe uku ko? Me kenan? Su duk wani su da yake cikinmu, to shi bai ma san akwai matsala a arewa ba tuku, saboda shi su ne. Don ba na so in ce mishi shin mai ruwa uku. Ka san shin mai ruwa uku ko? A to ai na kusa dai za ka ce, to kai ka faɗa masa. Wallahi duk wanda bai san akwai matsala a arewa ba, sa masa shinke kashashe uku ka kyale shi, bai kai a yi magana da shi ba tuku. Daka ko alƙur'ani kaga an karanta, mutane masu tunani ne suke ganewa. Wallahi ba za mu fasa ba sai lokacin da ɗan arewa ya wuce, ko ɗan Najeriya ya wuce a kashe shi a banza. Sai lokacin da ɗan Najeriya ya wuce a ɗauke shi a yi cinikin shi kaman ana sayar da kare. Sai lokacin da mace a arewa ta fi ƙarfin a mata fyaɗe. Sai lokacin da matasanmu suka samu ilimi. Sai lokacin da aka daina yaudararmu ana shigo da ƙwayoyi da bindigogi ƙasarmu. To a wannan lokaci sai mu zauna mu ta maganar ruku'u da sujada da tahiyya da sallama.